ina barke a rayuwata na yi babba asara ne Boy. Rahama ina rabo da ke a rayuwata ni ko na yi babba asara dan ba za na samu kamar ki ba Rahama. Nike nake so Rahama ke ce zaɓina a duniya ta soyayya ke ce ragamata. Share hawayenki ki daina kuka Boy na ki ne Rahama. So ya kama ne ki gaskiyar lamari in za na faɗi ke ce kike mini ki zo Rahama dare da safiya. Ke ce nike tunani cikin rayuwata in baki zan sha wuya. Ina tunanin ki ba dare ba rana, safiya in tashi sanki nake karin kumallo Rahama. Rahama zinariya ce ke ko cikin mata ke kin yi baban da cikin mata. Alkawarin ki da rike ba za ni sake ba Rahama ko a azamin wuka zan jure da soyayyar ki. Amana ce a zuciyata ba zan rabo da ke ba Rahama. So amana ne a zamani a karke gaskiya ba za ka cutar da masoyi ba. Ƙaunar ki ta kama ni kina zo min har cikin mafarki na Rahama. Da kyan fuska Rahama sai ma kin yi murmushi yar gata. A duniya ke ce na rike zaɓi na ba zan yi rabo da ke ba in na rabo da ke ni na zana sa kaina a rayuwar ka Rahama in na rabo da